Assalamu alaikum abokina Ibrahim, ya kake? Wa alaikumussalam, ina nan lafiya. Kamar yadda muke a matsayin ɗalibai, na ji na yi bincike ne akan farillan sallah, shine na zo wurinka in ji daga gare ka me ka fahimta dangane da farillan sallah. To a fahimta tare farillan sallah guda 15 ne. To ko za ka iya lissafa mun su? To na farko shine shigar lokaci, ma'ana dole sai lokacin sallah ya yi sannan za a je a yi. Na biyu, tsarki, dole mutum ya kasance mai tsarki kafin ya yi sallah. Na uku, yin niyya. Na hudu, kabbarar harama. Na biyar, tsayuwa domin kabbarar harama. Na shida, karatun fatiha. Na bakwai, tsayuwa domin karatun fatiha. Na takwas, yin ruku'i. Na tara, dagowa daga ruku'i. Na goma, yin sujada. Na 11, dagowa daga sujada. Na 12, zaman tayya na biyu gwargwadon cewa assalamu alaikum. Na 13, natsuwa a cikin sallah. Na 14, barin yin magana a cikin sallah. Na 15, yin sallama. To wa'innan su ne farillan sallah guda 15 da na sani. Kai abokina, Allah ya maka albarka. To ni ma bari na faɗa maka kaɗan daga cikin abin da na sani dangane da farillan sallah. Yayin da na je zuwa bincike, sai na sami cewa wasu malamai suna ganin cewa farillan sallah guda 20 ne, wasu kuma suka ce 10 ne, wasu kuma suka ce guda 15 ne, kai har ma akwai wanda suka ce guda 13 ne. Da farko gaskiya na ɗimauce sosai, amma sai daga baya na gane cewa haƙiƙanin farillan sallah guda 15 ne. Amma su ma wa'inda suka ce guda 10 nan da wa'inda suka ce guda 20 ne ba wai sun yi kuskure ba ne. Misali, wa'inda suka ce farillan sallah guda 10 ne sun haɗa wasu farillan ne da wasu sai ya ba su guda 10. Wa'inda kuma suka ce ƙwara 20 ne sun raba wani farilla ne da wani farilla sai ya zama guda 20. Amma dai a zance mafi shahara farillan sallah guda 15 ne. Da daman malamai sun ittifaki akan haka, don haka ni ma na tafi akan cewa farillan sallah guda 15 ne abokina. Kai abokina, gaskiya kai makura ne a wurin bincike. Yanzu duk a ina ka san wannan? Abokina, wannan ai duk na san shi ne a SAUTUL HIKMAH TV. Kai ba ma wannan ba kaɗai, har da sauran fannin ilimi. To yanzu abokina, ya za a yi ma na fara samun wannan shirye-shiryen? Haba
Wannan ai mai sauƙi ne. Da ka ɗauki wayarka sai ka shiga YouTube ko Opera, sai ka rubuta SAUTUL HIKMAH TV, sannan ka shiga ka yi subscribe, ka kuma danna alamar ƙararrawa ta yadda da an ɗaura sabon bidiyo za ka gan shi a kan lokaci a cikin allon sanarwa. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi wurin samun wannan shirye-shiryen. Ina fatan dai za ka aikata haka, sannan za ka yi subscribe a SAUTUL HIKMAH TV. Gaskiya na gode abokina. Aiko zan ta maimaita sunan wannan tasha mai sunan SAUTUL HIKMAH TV don kada na manta. In Allah ya yarda zan je na yi subscribe a cikin wannan tasha ta SAUTUL HIKMAH TV. Na gode abokina, sai anjima.